To, salamu alaikum jama'ar wannan gida, barkan ku dai. Kamar yadda na ce zan yi ɗan yi tutorial bidiyo yadda mutum zai je swapping na CPN nashi na ta cikin Trust Wallet. Kamar yadda na gaya muku, ni injiniya gaskiya ban cika amfani da MetaMask ba, saboda yanayin rikicin MetaMask da haukan shi nan. Shi yasa na fi using da Trust Wallet. So mutum ya shigo Trust Wallet nashi, zai ja ya je kan CPN nashi. Za ka zo kan CPN naka. Kamar yadda za ku gani, gashi nan ina ƙoƙarin zuwa kan CPN ɗina. Yau gashi nan na zo, to zan taɓa kan CPN ɗin. In na taɓa kan CPN ɗin, za ku gani gashi nan ga send, ga receive, ga swap. To yanzu abin da za a yi, in mutum yana so ya siyar ta nan, sai ya taɓa swap. Zai taɓa swap. Gashi nan da kuke gani, gama na taɓa swap. To kun gani BNB a sama, gashi nan kuma CPN a ƙasa. Zan taɓa wannan arrow guda biyu na tsakiya, saboda na mai da CPN sama na kawo BNB ƙasa. To in na taɓa haka kun gani, to gashi nan CPN ɗina a sama guda 15,000 ga BNB kuma a ƙasa. To zan rubuta adadin CPN da nake so. Misali ba zan rubuta kaman guda 5,000. Na sa CPN 5,000. Gashi nan kun ga yana searching. To kun ga sun nuna mun yanzu haka gashi nan idan zan siyar. Kun ga adadin BNB da za a ban 0.027, wanda in naira gashi nan kusan naira 24,000 da wani abu, kusan 25,000 dai. Da yake kuma kun san yanayin price na Trust Wallet, shi ne the most lowest price inda zai nuna maka price na abu. Gaskiya in nunawa ne kawai haka yanayin price na shi. Amma yanzu da zan siyar, idan na tura BNB exchange za ku ga ya kai kusan 26,000. Kun ga yadda still yana ɗan sake sauka. To yanzu abin da zan yi, na danna continue, shikenan zai yi swapping. Kun ga adadin provider gas fee da suke bukata ga slippage tolerance na bar shi a 2%. To in mutum zai siyar, to haka zai zo ya siyar. Da yake kun ga pricing yana hawa kuma yana sauka. So Allah ya ba mu sa'a. Sannan kuma idan mutum kuma yana so, zai iya zuwa ta D-app. Gashi nan discover, sai mutum ya danna, sai mutum ya rubuta, za ka iya zuwa maybe ka samu ko kuma ka rubuta PancakeSwap. To za ka iya zuwa ta, yau gashi nan kun gan shi a sama PancakeSwap. Za ka iya zuwa ta PancakeSwap, shi ma za ka iya zuwa ta can ka je ka siyar. So amma wannan duk wani long process ne zuwa PancakeSwap. So Allah dai ya ba mu sa'a, Allah ya sa mu dace. Ya yi kyau, masha Allah.